kamala Aliyu Boss da kalamullah ka yarda da su sarki Allah sai gaisuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alayka ya Rasulullah, assalamu alayka ya Rasulullah, assalamu alayka ya Rasulullah, assalamu alayka ya Rasulullah. Ya alqadiru kai na sanya a farko, roƙo na Allah a sanayi karko, dama kullum kai kake bani iko, basira nai roƙo Allah miko, begen Amadu wanda shine ka aiko, kuma ya isar maka da saƙonka na shaida. Assalamu alayka ya Rasulullah, assalamu alayka ya Rasulullah. Wallahi annabi na daɗe ina son ka, wani sa'in ni kaɗai kawai in ta kuka, wasu suka ce na kauce hanya a kanka, kai har ma wasu suka ce na yi hauka, na kawo kuka na gare ka, ka nuna musu ni naka ne Rasulullah. Assalamu alayka ya Rasulullah, assalamu alayka ya Rasulullah. Ni Bashir dan Musa ne sunana, mai yabo ga ma'aiki mai gidana. Allah ya maka albarka ya dana, Malam Aliyu Boss lagani na Madina, mai yabo da kiɗa a hidimar gwanina, ka burge ni kwarai da gaske madalla. Assalamu alayka ya Rasulullah, assalamu alayka ya Rasulullah, assalamu alayka ya Rasulullah, assalamu alayka ya Rasulullah. Salamullahi alayka abdillahi, salamullahi alayka Ahmadumahi, salamullahi alayka sahibul farihi, salamullahi alayka sirri ilahi, salamullahi alayka babban masoyi, ka amsa mai inji ka ya Rasulullah. Assalamu alayka ya Rasulullah, assalamu alayka ya Rasulullah. Allah ne ya be shi cikin Qur'ani, wa innaka la'ala khulqin azimi, ayar nan ta zamo hujja gare ni, ta ƙara min himmar yabon al'amini, shi yasa ni babu komai gare ni, sai hidima da yabo a gun Rasulallah. Assalamu alayka ya Rasulullah, assalamu alayka ya Rasulullah. Tilas ne godiya a gare ka babana, Malam Bashir dan Musa mai gidana, baban kalamullahi abban Amina, masoyin annabi sayyidi maulana, ka roƙa mun Allah kai ni Madina, in je ziyara gurin ya Rasulallah. Assalamu alayka ya Rasulullah, assalamu alayka ya Rasulullah, assalamu alayka ya Rasulallah, assalamu alayka ya Rasulallah. Farko na fara kiran
Allah sarki na roƙo na gaskan kirjina dainiyar yabo ga mai maka mai Madina shugaba dan Abdullah dan Amina taimaka mana Allah domin annabina in ta yaba masa annabina sallallahu. Shafa'atul kubra mai ma'u zamzam mai nilu mai taubakin kausara ni ne Jamilu na waika mai bege ga baban Zahara na zo a waƙar albas da ya yi wa annabi nura na zo da koko na ma'aiki gane ina da ɗayan bara kira mu Madinatu don mu zo gare ka ya manzan Allah. Assalamu alaika ya Rasulullah. Sunana Haruna Cizo daga Germany, ni ma na shigo dan in gaishe ka ya gwani. Muhammadin Rasulullahi ka kula da ni, a cikin masoya a taimaka a sa da ni. Burin idanuwa na kai suke so su gani. Mai babban lamari annabi ya almubashari, Cizo tare da albas da kai muke yin alfari. Malam Bashir dan Musa, Malam Jamilu kofar waika. domin a zuciyarsa sun kaddaro zanga sayyidul anani shi ko sharif yushau ya kasance garkuwa ne gare ni bango ne gare ni jigo ne gare ni abba ne gare ni sannan shehi ne gare ni a aunin ma'auni ubangida ne gare ni. Assalamu alaika ya Rasulullah. السلام عليك يا رسول الله جزاك الله عنا وعن الإسلام والمسلمين خيرا أشهد أنك قد بلغت الرسالة وأديت الأمانة ونصحت الأمة وجزاك الله خير الجزاء. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا رسول الله. Alhamdulillah an saurari kasida daga bakin Aliyu Boss na Madina tare da Alhaji Malam Bashir dan Musa da kuma Alhaji Malam Jamilu kofar waika sai kuma Sayyidi Kalamullahi sai kuma Haruna Cizo Germany. Za ku iya tuntubar namban waya kamar haka 09060765527. Mun gode. Alhamdulillah.